Allah ce ka riƙe haƙuri shine makami na farko na cin nasara akan dukkan abin da ka sa a gaba a rayuwarka. Mai haƙuri yakan dafa dutse, in ji Bahaushe, har ya sha romansa. Idan baka yi haƙuri ba ka iya kaje ka ci tuntuɓe akan inda sora step ɗaya ko biyu ka ci gaci, kai kuma sai ka ɗauka a nan za ka gaza, sai ka kasa haƙuri, sai ka dawo da baya, sai wanda kuke tare da shi sai ya wuce, sai Allah ya baci nasara. A duk wani abin da ka sa a gaba akwai matakai da Allah zai sa sai ka taka. La tarkabunna tabaqan an tabaq, kana zuwa sora maka mataki 2 a cikin 100, ka kai 98 sai ka gaza, kana bari sai na kusa da kai shi da ya ci gaba sai ya ci nasara, kai kuma sai ka kasa haƙuri. Sana abu na biyu da yake kawo cin nasara a rayuwa shine wato jin tsoron Allah, kiyaye alaƙa tsakaninka da Ubangiji ta hanyar takawarsa. Abu na uku shine kyautata wa mutane, kyautata alaƙarka da mutane, yin alheri wa mutane gwargwaron ɗan abin da Allah ya baka, kai kuma ka ba wani. Ilimi ne ka san ma wani, dukiya ce ka ba wani, mulki ne ka yi wa wani amfani da shi. Duk matsayi ko wata dama da Allah ya baka a duniya ka amfanar da ɗan adam da shi. Sannan in ka haɗa su kuma ka kyautata tsakaninka da Allah. Shi yasa Allah ya cika wannan sura da waɗannan abubuwa guda uku. Wala tahzan alaihim wala taku fi daiqin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladina taqaw, taqawa tsakaninka da Allah, wal ladina hum muhsinun, da kuma waɗanda suke kyautatawa. Waɗannan abubuwa guda uku sune sirrin ci gaba da samun nasara a duk abin da ka sa a gaba a duniya, da kuma samun nasara idan ka mutu. Shi yasa ƴan uwan Annabi Yusufu alaihi salam da suka tambaye shi qad manna Allah, da suka tambaye shi yaya aka yi ka samu Allah ya fifita ka har ka fi mu, sai ya ce ana Yusufu wa hadha akhi qad manna Allah alaina, Allah ya ba mu minna, ya ɗaukaka mu akan ku, saboda innahu man yattaqi, taqawaci, wa yasbir, da hakuri, fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin, Allah baya tauye ladan duk masu kyautata wa mutane. Abubuwa guda uku ne muka hada, shi yasa muka samu ci gaba. Don haka kuma ku rike irin haka, da shi za ku ci gaba. Sakon Annabi Yusuf kuma sakon suratul Nahl kenan gare mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.